Kamace littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Kamace littafi na ɗaya na shigo littafi na biyu. A littafi da ya gabata mun kwana ne inda ya miƙo mata wani jaka ya ce wannan wasu 'yan kuɗaɗe ne babu yawa da na ciro miki ko za ki yi amfani da su. Hannu ta sa ta karɓa ta ajiye a gefenta ba tare da ta yi magana ba. Uncle Alhaji Abbas, tun da ka amince duk yanda muka yi da Alhaji Nura za mu waya insha Allahu. Yanzu zan wuce ofis. Ya yi magana yana shirin miƙewa. A littafi da ya gabata da inda muka kwana kenan, to a yanzu cikin littafi na biyun kuma za mu ɗora. Yanzu tun da ka amince duk yanda muka yi za ka je. Ya faɗi haka yana shirin miƙewa. Zan wuce ofis. Haba dan Allah, tun yanzu za ka wuce, ka zauna mana, barin kira Hajja ku gaisa. Uncle ya dakatar da shi. Sarab anti ta ce baka ji ya ce zai wuce ofis bane kake dakatar da shi bayan ka san Hajja tana bacciwar haka. Anti ne ta yi magana tana hararen shi domin ta zaƙu ne ya bar gidanta ga nawa ya kawo musu. Jin haka ya sa barista Tahir miƙewa ya ce a gaida Hajja. A gaida Hajja, ni na wuce. Ya kama hanya ya tafi. Littafi na biyu farko kenan, Kamace. Littafin da ya samu rubutowa daga Ummi Yusuf, Maman Yusuf. Tattare kayan da ta kawo barista ta wuce danin da su, ta bar anti da zaro ido ganin makudan kuɗin da barista ta hireka. Tana cikin shirya kayan nan ne ta ji muryan Hajja bakin kofar ɗakin su. Ta fito a kekenta cikin yanayin sha'awa. Hajja take kallonta da hannu ta yi mata alama da ta zo wajen ta. Murmushi ne shimfiɗa akan fuskanta. Ta ƙariso gaban Hajja ta tsugunna, kama hannunta Hajja ta yi tana leƙen fuskarta. Susa fuskanta ta yi cikin cinyar Hajja tana dariya. Masha Allah, wannan waye nake gani a gabana kamar Aisha ta? Kamar ba ita ba. Irin wannan kyau haka. Gaskiya Aisha ta ba matar talaka ba ce, matar sarki ce. Hajja ta yi magana tana kallon yar jikanta da ta yi bala'in kyau saboda kullum cikin tsumma take. Ɗauke kai kawai ta yi zuwa gefe sakamakon hawayen da ya cika mata ido. Ta ce Hajja, ai ni ba aure zan yi ba. Subhanallah, wace irin magana nake ji haka? Aisha ta yi magana a ruɗe cikin wani irin yanayi. Murmushi Aisha ta ƙirƙiro tare da share hawayen da ya zubo mata. Tana kallon Hajja ta ce wa zai ganni ya ce yana so na, Hajiya? Bare har a kai ga batun aure. Na san a haka zan ƙare rayuwata a cikin firizin ɗin gidan nan ina yi wa anti da yaranta bauta. Rufe mata baki Hajja ta yi da tafin hannu tana girgiza mata kai. Hawaye yana bin fuskanta. Ta ce ya isa haka. Haka rayuwata ya isa haka. In haka rayuwarki ba haka rayuwarki za ta ƙare ba. Za ki yi aure kamar yadda ake yi wa kowace yarinya a duniya, bare kuma Indona da ta kasance ta musamman. Dariya dukansu suka yi domin Hajja tana son tsokananta ko ta sa ta dariya sai dai kawai ta ce mata Indo. Ta buɗi baki da niyan magana ta ji muryan anti na kwala mata kira. Hajja ina zuwa. Abin da ta yi faɗa kenan. Ta tashi da sauri ta haura. A bedroom ɗinta ta samu anti tana ta fama da dola ɗin nan. Ta rasa ya za ta yi da su domin don ta ko'ina kuwa suna nan babu. Ta rasa wajen ajiyewa a ɗakinta gabaki ɗaya. Dugawa ta yi tana mata mugun kallo. Yayin da ta kalle ta ce da kika je kika zauna da kayan na ce miki gadon uwarki ce. Da sauri ta fara cire su na jikinta ta ajiye akan miro. Ta juya za ta fita ta ji ta daka mata uwar tsawa. Da ya gigita ta ce to me kike tunani? Waye kike tunani zai haka? Zo ki cire min kayan bebe na. Kar ki sa mata cutar fata a jiki. Ɗaga min su akan kayan bebe na. Zan je ɗaki ne in cire. Ta ce oh. Tana ƙoƙarin fita a bedroom ɗin da sauri ta sa hannu ta finciko ta da ƙarfi ta dawo ɗaki. Ɗan kwalin kanta ta fara cirewa don mugunta sai da ta haɗa da gashin kanta saboda tsana. Ita da Fina sai dai su sa attachment, don haka ta sha aske mata kai, amma da yake tana da gashi duk askin da za a mata sai dai kaga ya tsiro ya mafi na baya da aka aske. Ƙaran azaba da ta sa tana ba ta haƙuri ko sauraron ta bata yi ba. Ta cire kayan da yake jiki ta fara kokuwan cire zip ɗin riganta. A firgice take kallon da cikin tashin hankali. Ganin da gaske tsirara za ta yi mata yasa ta hankaɗe ta fita a guje tana kuka. Hanyar ƙasa suka yi clashin da Donje yana dawowa daga yawon. Cikin tashin hankali ta kalli jikinta wadda gaba ɗaya rabe rigan ya zame. Hannayenta suna ƙasa, rigan sun yi ƙasa gaba ɗaya. Ƙirjinta ya bayyana. Hannunta duka biyu ta sa tana kare ƙirjinta. Gefen shi za ta bi da gudu. Ya tare hanya yana binta da wani mayan kallo. A yanzu ne ya ga
ya gane ashe sha'awarta da yake ji a da ba komai ba ne, sai a yanzu da ya kalle ta da take nan kusan tsirara haf, domin kullum cikin hijabi take motsi. Ta fara yi yana mata wani shu'umin murmushi ya ce, wow baby, you are looking so beauty. Daga yau haka nake buƙatar na riƙa ganin ki, kar ki rika sa wannan katon hijabi. Hannu ya kai yana shirin shafo saman kirjinta waɗanda duk suka tsole masa ido. Ya ji muryan Baba Kubura tana, ranka ya daɗe, ko yau za a share maka ɗaki? A matuƙar kufula ya juyo kan Baba Kubura ya ce, wai ba na gaya miki ba na buƙatar wannan magana ba ne, me yasa kike takura min, kike shiga tsakaninmu ne? Ya yi magana yana wucewa yana ƙoƙarin mangaje ta. Ajiyan zuciya mai nauyin gaske ta sauke ta ce, Allah ya kare ki Aisha Allah ya kare ki daga sharrin wannan azzalumi. Da gudun tsiya ta sauko ɗakin su ta faɗa ta kan Hajji tana kuka kamar ranta zai fita. Ta ce, Hajji me yasa nake raye har yanzu? Me yasa ban mutu tare da iyayena ba? Na gaji da rayuwar na Hajji, mutuwa kaɗai nake bukata yanzu. Kuka Hajji take yi ita ma, ta rungumo ta jikinta tana rarrashin ta saboda ta san abin da zai sa Aisha ruɗewa haka har ta yi kuka tana sakin layi. Ta san babban abu ne domin duk da karancin shekarunta tana mai matuƙar haƙuri da juriya. Bayan kwanaki 2 barista Tahir ya kira uncle a waya ya ce gobe Alhaji Nura yana zuwa shi da familinsa gidan akan maganan da suka yi, amma shi dai ba zai samu damar zuwa ba domin yanzu haka yana airport zai je India ne. Wannan bayani ba ƙaramin daɗi yawa anti ba saboda za ta tsarinta yadda ya kamata. Kiran Baba Kubura ta ce ta je can gidan ƙanwarta da take mai tama ta taya ta aiki na kwana 2 saboda mai aikinta ta tafi ƙauyensu. Duk da Baba Kubura bata san dalili ba, amma jikinta ya bata akwai abin da take shiryawa ne, akwai abin da yasa za ta kore ta a gidan. Bata san ba da saranta ba ta haɗa kayanta ta wuce. Washe gari Alhaji Nura da familin shi suka iso gida, inda a time ɗin Aisha tana nan. Anti kuma ta yi musu tarba mai kyau, sai nan take da su saboda ta ga masu kuɗi. Ana hira amma banda Anas da ya kurawa hanyar sama ido yana tunani ta ina yarinyar da dadin shi da uncle ɗin shi suke ta koɗawa za ta fito. A hankali take saukowa, kanta a ƙasa cikin hijabi ruwan milik mai dogon hannu har ƙasa ta duka, kanta na ƙasa inda ta gaishe su suka amsa cike da jin daɗi. A nan Anas kallon ta yake ji ba yabo ba fallasa. Alhaji Nuru ya ce, gaskiya Alhaji Tahir lallai kam na yadda ya nema mana gidan mutunci. Tashi ki zauna Aisha. Anti ne ta yi maza ta ce, wannan ai ba Aisha ba ce, Fina ce my daughter. Aisha tana can tana kwalliya, ina ganin sai na fito muku da ita. Abinda ta yi magana kenan, ta yi hanyar sama da sauri. Da sauri ta miƙe ta haura sama. Ajiyar zuciya Anas ya sauke na relief saboda wannan kwata-kwata dama bata mishi ba. Ita kuwa Fina ta manta da acting ɗin da mominta ta ce ta yi saboda suna haɗa ido da Anas ya tafi da imaninta saboda ya haɗu. Anas classic gaya ne sosai, handsome gaya ne kuma wayayye. Take ta jinin duniya ba wadda take so sama da shi, ko ya za a yi sai ta mallake shi. Aran takalmin da Aisha ta saka ya dawo da ita hayyacinta. Ta kalli inda kowa ya maida hankalin shi yana kallon wurin. Aisha ce anti take ta faman ja tana sauko da ita sanye cikin wani red na kayanta wadda ya kasance tough ne, ko cinyarta bai kai ba, da black jeans ɗinta sai wani uban takalmi da ta sa mai shegin tsaye. Da ƙyar take iya ajiye kafanta saboda bata saba saka takalmi haka ba. Gashinta kuma an wani irin gyara shi, an zubo mata shi baya ta gefen fuskar ta. Murmushi Fina tai tana gyara zama tare da jinjinawa mominta domin yanzu ta tabbata Anas ya zama nata. Tunda suka fito Anas ya kafe ta da ido yana kallon ta. Gaba ɗaya ta tafi da imanin shi domin shi sosai yana son irin wannan shigan, more especially na Aisha da ya musu kallo na musamman. Kan kujera ta zauna tana kare jikinta, ta rasa ya za ta yi. Ga idonta cike da hawaye, ko ɗago kai ta kasa bare ta sanya fuskokinsa yake. Wani haushi da kishi ne ya toka rufi na ganin yanda Anas ya zuba wa Aisha ido ko kiftawa baya yi. Alhaji Nuru ya kawar da shirin na ya ce, ikon Allah, wannan sai Aisha? Cike da jin daɗin samun nasara ta ce, ita ce man, tashi ki kawo musu ruwa. Tashi ta tana tafiya kamar za ta kifa, haka ta ɗauko turen nan ta dawo falo. Ita kanta a ƙasa take, ta ma kasa sakin jikinta, duk jikinta ko ta ina bari yake, har ma abin da ta ɗora a kan tiren nan suna shakin. Anas dai duk inda ta motsa binta yake da kallo kamar yana son ya gano wani abu ne. Fina kuwa ganin har yanzu Anas hankalin shi na kan Aisha ne, duk inda ta yi ko inda take bai kalla bai sa Aisha tana zuwa gabanta za ta wuce da kayan nan ta sa mata kafa
ta faɗi. Kayan nan suka watse jikin Alhaji Nura da matar shi Hajiya Sa'adatu. A zuciya suka miƙe. Sa'a tana kallon yadda jikinta ya ɓaci da jus ta ce, Alhaji ku zo mu tafi, ban san me za mu yi a wajen nan ba. Da wani irin murya Anas ya ce, Mommy. Alhaji Nura ya katse shi ya ce, let's go, babu wani ɓata time da za mu yi ana. Anti ne cikin munafurci ta taso da sauri tare da cewar, ku dakata mana a yi abu na fahimta, tun da dai ba ita kaɗai ba ce a gidan, ba ita kaɗai ba ce ya. Ba su saurare ta ba, suka hankaɗa ƙeyan Anas da yake son tsayuwa su fice daga gidan. Da gudu Aisha ta koma ɗakinsu tana kukan baƙin ciki saboda wani irin yanayi da take ji. Allah sarki. Wannan kenan daga cikin littafin Kamate, littafi na 2. To wannan takaitacce kenan a cikin littafi na 2. Wani irin yawun kwaɗayi don zai ya haɗe sakamakon ganin yadda jikin Aisha ke rawa a matsatsun kayan da ta shigo da shi. Shigowarsa gidan kenan ya ga yadda take da gudu ta shige ɗakin. A bakin ƙofa ta haɗu da Hajja wacce idanunta shame-shame da hawaye, tana jin komai. Kankame Hajja ta yi tana kuka sosai, da ƙyar Hajja ta rarrashe ta yi shiru. Da sallama uncle ya shigo falon ɗin nan turu, sai ganin bai ga bakin da yake expecting ɗin ganin su ba. Bayan an tabbatar mishi da isowar su tuntuni. Ina Alhaji Nuran yake ne, ko har sun tafi ne? Yace yana gyara zama a gefen anti tare da bin Fina da kallon mamaki saboda bai saba ganin ta da hijabi ba. Ya tsina fuska anti ta ce, oho, ni ma ban gane me suke nufi ba, daga zuwa har sun tafi. Wani abin takaici ma ba wai ba yaron kaɗai ya zo ganin ta ba, dan asara har da iyaye. Fuska ɗauke da damuwa uncle ya ce, ta ya za su tafi ba su jira dawowa na ba, ko kin ga wani alama da suka nuna na cewar ba su yi na'am da ita ba ne? Tsaki ta ja tare da miƙewa ta hanyar sama. Wannan kuma sai ka tambaye su. Don zai da yake zaune akan kujera gefe ɗaya, hankalin shi na kan tab ɗinsa da yake dannawa, sai dai a zahiri hankalin shi na kan zancen da suke. A zuciyar shi ya ce dama shirin aurar da ita suke yi, in ba dan Allah ya kawo shi ba kenan da sai dai ya je auren ta su za su. Ya zai da sha'awarta da yake wadda ya ta dako shekara da shekaru kenan. Haba ba zai yiwu ba. Dole ne ya san hanyar da zai biya kawar da sha'awarsa ko ta halin yaya ne kamin su aurar da ita. The next day by 10 p.m. Aisha ita kaɗai ce a kicin tana wanke-wanke sakamakon har yanzu Baba Kubra bata dawo ba. Don zai ya dawo gidan kenan. Ya dawo gida ɗaukan kuɗi domin nashi da ya fita da su duk an cinye shi a wajen abin da suke yi. Motsin mutum ya je a kicin a sukwane, ya nufi kicin ɗin nan tare da fatan Allah da ya sa ita ce. Laɓewa ya ta gefe yana leƙenta har ta gama. Ƙara mannewa ya a bango don kar ta ma gan shi. Da ya ga za ta fito, zuciyarta ɗaya ta zo za ta wuce ba tare da ta lura da mutum a wajen ba. Tana shiga ɗakin shi ma ya bi bayanta, tana rufe ƙofa kuwa ya shigo da ƙarfin tsiya. Za ta yi ihu, ya sa hannun shi ya rufe mata baki, ya shiga janta zuwa wani matires ɗin da ya gani a shimfiɗe a gefe, da alamu a kai take kwana. Don Hajja na tsakiyar gado tana sharan bacci. Tirjewa ta fara yi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, sai dai kuwa ƙarfin ba ɗaya ba ne. Don ne ta fara ƙoƙarin yi akan matires ɗin nan tana ƙoƙarin tashi, nan fa suka fara kaurewa da dambe. Fashewan kofin glass ɗin da suka ture a wajen ne ya farkar da Hajiya, ta zare ido ganin abin da ke shirin faruwa ga 'yar jikanta. Magana Hajja ta fara cikin ɗaga murya tana maganar ya kyale ta, ko sauraron ta bai ba. Burin shi ya gama cimma mummunar manufar shi a kanta. Cikin sa'a ta samu ta galla mishi cizo a hannu wadda ya rufe mata baki da shi. Nan take ya ɗaga ta yana kallon inda ta cije shi, domin tuni yana tunani ta gutsure wajen ne. Ganin ya ɗaga ta ne yasa ta tashi a guje ta nufi kan gado wajen Hajja domin ceton rai. Kafin ta kai kuwa ya sa mata kafa ta zube kan tayil da ƙarfi har sai da kanta ya bugu. Wani azababben ƙara ta sa wadda sai da gidan ya amsa. Abinka da dare, gadan ya yi kanta, babu tausayi bare imani. Ya kama ƙafafunta ya fara janta zuwa kan katifa. Muryar uncle da sauran 'yan gidan da ya ji suna tunkaro ɗakin ne sanadiyar ihun Aisha da suka je, hankaɗa ta da ƙarfi zuwa kan Hajiya. Ya hanyar ƙofar fita, dawowa ya cikin ɗakin ɗin saboda ya ga sun riga sun zo falo, babu daman fita. Wallet ɗin shi ya ciro ya tura a ƙarƙashin katifa, ya tsaya jiran su. Uncle ne ya fara shigowa yana tambayar me ya faru. Kamin ta samu bakin magana ya riga ta, yace wallahi ba zai yiwu ba, yarinyar nan kullum a ce tana in ta je gyara min ɗaki sai ta san yadda za a yi ta ɗauke min wasu abubuwa na. Yau kuma wallet ɗina
rungurungum ta sace. Cikin kiɗima ta ƙariso gaban onkul ta fara magana. Onkul, ban taɓa ɗaukan abin kowa ba tun da nake. Kanta dan zai yi a harziki yana shirin marinta, onkul ya shiga tsakanin su ya dakatar da shi cikin ɗaga murya ce, ƙarya zan miki? A bincika ɗakin na zo ita da wannan tsohuwa suka taru mini saboda munafurci. Na yadda onkul, a bincika ɗakin nan. Ai na san ni ban ɗauki kayan kowa ba. Tana hawaye ambaliya yake a idanunta ba kaɗan kaɗan ba. Murmushin gefen baki dan zai yi suka hau binciken ɗaki shi da anti da Fina. Sai da ya bari sun hargitsa musu ɗaki sannan ya zo daga ƙarƙashin katifa inda ya ajiye walet ɗin nan. Zaro ido kawai ta waje tana gani, ta girgiza kai domin tashin hankali kasa magana ta yi. Tagwayen marin da anti ta sauke mata su ne, tana zagin ankul yana ba ta haƙuri, tana zagin su duka. Fisgo ta dan zai yi sannan ya ciro walet ɗinsa, ya ciro bel ɗinsa ya fara lafta mata duka ta ko ina. Ihu take tana neman ceto ta kanta amma ta kasa komai. Onkul da ya shiga tsakaninsu hankaɗe shi gefe sai da ya faɗi ƙasa. Hajja ihu take tana kuka tana zagin shi tare da ya masa Allah ya isa ko a jikinsa bare ma ya saurare ta. Da ƙyar ta rarrafa ta samu nasarar hawa kan jikin jikanta ta rungume ta, jikinta har ɓari yake, muryarta a dashi, hawa yake fita daga idanunta. Jefar da bile yana haƙi yace, na nuna ta da yatsa, this is my last warning. Idan na ƙara ganin ƙafarki a kusa da ɗakina sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Onkul ya buɗi baki da niyan magana. Kallon da anti ta mishi ne yasa ya haɗiye maganar shi ya fice daga ɗakin cikin ƙunar rai. Bayan fitar su ne suka sake suka fashe da kuka dukansu biyu, babu mai rarrashin wani tsakanin su. Kusan awa guda suna hakan din sannan suka sarara dan kansu. Kallon Hajja ta yi cike da takaici, wadda take wani irin yanayi saboda fuskanta duk ya kukumbura saboda kukan da ta sha. Ita kuma ta nemi baccin ma ta rasa. Ga Hajja da ta yi baccin ma gaba ɗaya jikinta ya wani irin yanayi, fuskanta duk ya kumbura. Ita kuma zogi da take ji jikinta ne. Tashi ta fita zuwa kicin a hankali domin ɗora ruwan zafi saboda babu yadda za ta yi, su ba su da hita. Muryar anti ta ji tana yawa don zai magana kaman faɗa. Kai Jabir, me yasa baka ji ne? Me yasa baka da hankali akan wannan banzar bukatan taka kake so ka rusa min plan ɗina na shekara da shekaru? Ke wai kin ma san yadda na dade nake fama da sha'awar yarinyar nan ne kike min wannan magana? Me yasa ba za ku ga kokari na bane? Yayi magana cikin ɗaga murya. Kai shashasha ne Jabir, ina so ka auri yarinyar nan ne da zaran an mallaka mata dukiyarta sai ka kashe mana ita. Kana kashe ta kaga wannan dukiyan ya zama namu, wannan biliyoyin nairorin. Wani irin mahaukacin dariya ya tuntsire da shi yana magana. Me kike tunanin haka? Gaskiya sister brain ɗinki na ga kin ga kenan da zaran mun gama komai sai mu kashe su duka kawai. Bata tsaya jin ƙarshen maganan ba ta hanyar waje tare da tunanin ina za ta je. Ita dai kam burinta kawai ta ga ta yi nesa da su domin bata taɓa tsammanin rashin imanin anti ya kai su yi kisa ba. To ga dai Aisha ta fita a daren nan, ina kuke tunani za ta je? Ni ma dai ban sani ba, amma me kuke tunani zai faru? Amsar na nan a cikin littafin Kamata, littafin Ummi Yusuf, Maman Yusuf. Washe gari da safe har karfe 8 amma shiru, Aisha bata fito ayyuka ba. Hakan ne har zaka anti ta nemi lafiyayyen bulalanta ta nufi ɗakin su inda domin ta ci mata mutunci saboda duk zaman da suka yi bata taɓa mata alfarma ko na rana guda ba. Ko da rashin lafiya take sai dai ta fito aiki. Tana shiga ta yi turus ta tsaya tana raba ido ganin yadda Hajja da Baba Kubra suke ta rizgar kuka kuma bata ga alamun Aisha a ɗaki ba. Cikin tsawa ta ce, ko kuma lafiya kuke wa mutane kuka? Baba Kubra ta yi ƙarfin hali ta amsa mata, zuwa na kenan daga gidan yar uwarki na tarar da Hajja na neman Aisha, wai bata ganta ba tun asuba, shine na fita na duba ko ina a gidan nan ban ganta ba, kuma alamu ya nuna bata cikin gidan nan. Cike da tashin hankali ta yi jifa da bulalan hannunta ta fita daga ɗaki a guje ta yi sama, zuciyarta a cunkushe tana ba da yarinyar nan guduwa ta yi ba, ta ɓata mata plan ɗinta. Duk inda take sai ta nemo ta, ba zai yiwu ba, ba za ta sha wahalan banza ba. Wahala na sha ina tsara plan shekara da shekaru ta rusa mini. Uncle yana zaune bakin gado yana shiryawa ta faɗo ɗaki kamar wata mahaukaciya. Tsayar da abin da yake yana duban ta ce, lafiya? Ina ko lafiya? Yarinyar nan ta gudu ta bar gida, tana haki kamar wacce ta yi gudu. Cikin rashin fahimta uncle ya ce, wace yarinya kenan? Aisha mana, ita fa nan nake nufi.
A zabure miƙe yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan ba fita take yi ba, bata san ko ina ba, yanzu ina zan fara neman ta? Wallahi Habiba ki ji tsoron Allah akan yanda kika riƙe yarinyar nan, ki dubi haƙurinta, yau sai da kuka ƙure ta. Yayi magana ran shi a matuƙar ɓace. Yanzu ba lokacin wannan bane, ka kira commissioner of police ka bashi cigiyanta tare da kuɗi mai yawa, yanzu za a nemo ta. Fita kawai uncle ya ba tare da ya kula ta ba. To wannan takaitacce a garin Abuja kenan. A can cikin rugan Zatum kuwa Innauro tana zaune ta sa murhu a gaba sai tukunya da ta dora ta fasa yake. Modibbo ya sallama ya shigo. Amsa sallama Inna ta yi tare da sauki tagumin da ta yi. Modibbo ya ce, Inna yau me kike girka mana ne mai daɗi haka? Zaki Inna ta za ta ce, kai dai ka bari ɗan nan, wai yarinyar nan ne na aike ta tun ɗazu fa, amma shiru kake ji kamar wacce aka biya bashi da ita. Gyara zama Modibbo ya dama abin da ya kawo shi kenan, ya tona wa Indo asiri sakamakon ta gudu da kusan rabin kuɗin da suka samu a wajen wasu wasan su jiya da daddare. Ba na son tayar miki da hankali ne, amma ya zama wajibi in faɗa miki abin da yarinyar nan take fita take yi Inna. Tunda dai 'yan rugan nan sun kasa faɗa miki gaskiya. Kallon shi ta yi a sheƙe ta ce, ai duk abin da Indo ta yi kai ne sila, tunda na sha mata faɗa akan ta rabu da kai taƙi. Ƙara matsowa Modibbo ya ce, na san ni ma ina da laifi, amma abin da Indo take yi a cikin rugan nan Inna ni babu ruwana a ciki, domin yanzu haka tana can hanyar fita daga rugan nan tana wasa cikin yara. In baki yarda ba ki taho mu je ki gani. Wasa fa kace Modibbo? A yau in na kama Indo ba mai karɓanta a hannuna, ta ce tana magana ta miƙe a zuciya. Mu je ka raka ni domin in gane wa idona. Mu je kan ki gane wa idonki. Yau tana riƙe da ɗan sanda, ƙila ba za ki samu a can ba. Modibbo ne magana tare da miƙo mata wani ƙaton karan dawa. Amsa Inna ta yi ta fice da sauri tana yafa ɗan gilanta a kai. Shi ma Modibbo ya rufa mata baya yana dariyar mugunta. A nesa Inna ta hango ta cikin yara maza ta zage suna yar gala duk ta fi su iyawa, shi yasa take cinye su. Sai wani yaro mai suna Adamu ne ya ce ba zai yarda ba. Nan fa suka hau musu. Tana cikin masifa kamar daga sama ta ji saukan kara a bayanta. A cikin masifa ta juyo za ta yi masifa, ta ga Innanta ba shiri, ta nemi hanyar gudu, amma Inna ta yi nasarar danƙo hannunta ta ci gaba da zuga mata bulalan karan nan tana faɗa. Dariyar Modibbo ta je a gefe, nan ta kwace ta yi kansa da gudu tana damun, ta san sharrinsa ne kuma sai ta rama. Haka suka riƙa zagaye Inna, da ƙyar ta samu ta yi nasarar kamo Indo ta yi hanyar fita daga rugan baki ɗaya da ita. Sai da ta yi nisa ta juyo ta ce wa Modibbo, wallahi ba shi ka ci zan rama. Da gudu ta hanyar kwalta, ganin Innanta ne ta zabura za ta biyo ta. Tana zuwa bakin kwalta wani dakali nesa da kwaltan ta yi zamanta tana kallon motoci da suke wucewa tare da ayyana yadda za ta ɗauki fansa kan Modibbo. Wani tsohon bafulatani ne ya koro dabbobinsu daga ruga ga baki ɗaya zai shige daji kiwo. Wata haɗaɗɗiyar mota ta taho da gudu. Kamin tsohon nan ya kora dabbobin shi, motan nan ya bi ta kan wasu ya taka. Cikin ɓacin rai ya ɓalle murfin mota ya fito ya hau. Tsoho da bala'i ya cika kwalta da dabbobi, gashi sun ɓata mishi mota da jini. Nan fa tsohon nan ya bi shi da kallo domin ya rasa bakin magana. Wani tsalle Indo ta sai ga ta gaban wannan matashin mara mutunci. Bata yi wata ba ta kwashe shi da lafiyayyun marika guda biyu tana hoce. Ta ce, kai wani irin shashasha dabba ne, ka yi barna sannan ka kashe rai, wai ka tsaya kana yawan mutane rashin mutunci. Cike da mamaki yake kallon yarinyar da bata wuce ƙanwarsa ta biyu ba, shine har ta mare shi. Hannu ya ɗaga da niyya kai mata naushi, ta yi tarab ta riƙe hannun shi ta murde shi da ƙarfi duk ta baya da dukkan ƙarfinta, sai gashi har da ihu yana neman taimakon a ƙwace shi. Wannan tsoho ya matso fara ba ta haƙuri ta kyale shi, ta ƙi bari. Ta ce bari ta koya mishi hankali. Suna cikin haka motan polisawan da suka fito patrol suka bi hanyar nan suka tarar da wannan rigima, da ƙyar suka ƙwaci wannan matashi a hannun Indo da ya gama galabaita sai gumi yake haɗawa. Tambayan ba a suka yi, Indo ta hau bayanin abin da ya faru. Shi kuma gayan nan da yake inspector ya ja shi gefe ba shi haƙuri. Nan take ja inspector nan shi kuma ya cika inspector da kuɗi ya ce a yi masa maganin yarinyar nan. Ya san babu tantama hannunsa ya karye. Ganin su ‘yan ƙauye ne ba su waye ba, yasa inspector ce dole a tafi police station da su dan ɗaukan bayanansu. Tsohon nan ya ce shi ya yafe ita Indo ta shiga mota. Ta ce da tsohon nan ba zai yi ba, baba kai ka kora sauran dabbobinka zuwa gida, ni zan bi su sai an bi maka haƙƙinka, ka je rugan Zatum kawai
ka ce a nuna maka gidan inna wuro, ka gaya mata abin da ya faru, za mu dawo. Direba ya ja mota sai cikin Abuja. Indo a Abuja, me kuke tunani zai kasance? This is just the beginning. Ummi Yusuf, Maman Yusuf, Kamata, littafi na 2. To, wannan kenan. Mu je garzaya zuwa cikin Abuja mu gani me zai faru Indo a Abuja a police station. Tafiya suke babu kama hannun yaro, Indo sai surutu take ta zubawa a mota da ta samu wani dan uwanta constable mai shegen surutu. Don haka ne bata samu daman kalle-kalle ba har suka iso cikin police station. Bude baki da hanci ta tana ganin tsaruwar police station ɗin, da ƙyar suka samu suka tusa ƙiyarta zuwa ciki. Inspector dai sai wani daɗi da nishaɗi da farin ciki yake ji ganin Allah ya bashi tsuntsu daga sama gasasshiya, ga kuɗin da ya samu, ga kuma haɗaɗɗiyar bafulata nan da zai ta hutu da ita ko da tsawon kwana 2 ne kan ya sallame ta. Suna shigowa suka yi clashin da DPO da uncle ya bashi bayanin batan Aisha, inda ya gama yawa sauran yaran shi bayani za su fita neman ta kamin a bugo hotunanta. Aisha ya kira sunanta cikin tantama. Na'am, ya aka yi kasan sunana? Ta amsa cike da mamaki. Kallon Inspector DPO ya ce, Ismail, ina kuka samu ta? Yanzu nan fa su Sale za su fita neman ta. Kamin ya yi bayani DPO ya ce, to ku shigo mini da ita ofishi na. Cike da takaici yake ji domin gani yake yi DPO ya yi mishi kwace ne kawai, ya hankaɗa ƙiyarta zuwa ofishin. Kamin su shigo ya kira namban uncle ya faɗa mishi sun yi nasarar samun ta ma ya zo ya ganta. Suna shiga Indo ta haye kujera ta ɗane ta zauna, yayin da Inspector ya kame a gefe guda yana hararan DPO ta ƙasa. Me yasa kika gudu daga gida Aisha? Ya yi tambaya yana ƙoƙarin zuba ruwa a kofin glass ɗin da ke wurin nan. Ɗaukar ruwan nan ta shanye kafin ta tamkar ita yake zubawa kafin ta bashi amsa. Duka na inna ta shi yasa na gudu na bar gida. To amma kai ya aka yi kasan sunana da kuma guduwa da nayi daga gida? Uncle ɗinki ne ya gaya mana, kuma shi ya sa kuɗi mai yawa ya ce a samo ki. Ya yi magana yana kallonta, ya tsina fuska ta ce, waye ka ce? Ankil kowa? To ni dai ban san wani ankil ba, da ma Modibbo ka ce zan yarda da haka. Dan kina cikin fushi bai kamata a ce a haka. Kanin mahaifinki wai baki gane shi ba, yana zuwa zan domin ya tafi da ke gida, idan ya zo sai ki ce baki san shi ba. DPO ya magana yana ƙoƙarin kwanciya akan kujeran shi. Ni wallahi ba da ni ba, dan ni ban san wani ankil ba bare ma ya kai ni gidan shi. Ta yi magana tana neman hanyar fita. Ganin da gaske tafiya za ta yi yasa DPO ya ce wa Inspector, ka rike ta, kaga Alhaji Idris yana zuwa, kar mu yi asaran maƙudan kuɗin da za mu samu. Cikin jin daɗi daman da Inspector ya samu ya nufo ta gadan-gadan yana ayyanawa a ran shi rungumo ta zai yi, ko da rungumar ta zai ya rage zafi. Tana kaiwa bakin kofa ya cin mata, ya cin mata, ya miko hannu zai kama ta, ta ja kofa da ƙarfin gaske, sai ga 'yan yatsun Inspector a take sun matsu. Wani azababben zafi da ya ji ne ya zarce tunanin shi, wadda ya sa tilasta mishi ya sake ihun da bai shirya ba. Da gudu DPO ya biyo ta yana cewa su Sale su tare ta su kamo ta. Sale da Rabi'u suka biyo ta, tana ganin su sun kusa cin mata ta jawo wani kujera da ke gabanta ta tura musu. Aiko babu shiri, zubewa ƙasa suka yi, ƙasan tayil da ƙarfi kansu ya bugu. Wasu uku suka sake tahowa daga dangadan suka biyo ta, ta shige ƙarƙashin wani katon tebur. Suna zuwa kuwa ta wuce ta tsakanin ƙafafun ɗayansu ta ture shi ya zube a kan biyun nan suka tarwatse kan tayil suma. Cikin minti 5 ta mai da police station ɗin nan sama ƙasa sama. Bayan kanta ta shiga ta ɓuya, ganin yadda ofis ɗinsu ya hargitse gaba ɗaya ya sa DPO ya ce su je su rufe kofan shigowa su kyale ta kawai. Constable ya je ya rufe kofa wadda ya daidai da zuwan uncle da anti. Ai tana zuwa tana share hawayen munafurci suka shigo ciki. Bin ofishin nan suka yi da kallon uncle yana ganin yadda ya koma ba kamar ɗazu da ya zo ba. Sun yi hango DPO a gefe ya dafa kai, cikin sauri suka ƙarisa gaban shi suna tambayan ina Aisha take. Da hannu yake musu nuni. Anti ta ce, anti ne ta hango ta a bayan kanta. Fito nan mana ƴata. Anti ne ta yi magana tana mata murmushin munafurci. Shigo nan mana. Tuluk ta amsa mata daga can. Murmushi ne akan fuskanta wadda ya ɓace ta ce cike raɗa, wannan ba hauka cewa ta yi ba mai daya, dubi kayan jikinta fa.
kallon ta onkule ya ga kayan fulani ne farare tas a jikinta sai dan kwalinta baki wadda ta ɗaure kanta da shi. Mun zo mu tafi da ke gida ne kin ji, onkule ya magana cikin rarrashi. Nayi maka kama da nayi maka kama da kayan tsohonka ne da zaka ce ka zo ka tafi da ni gida. A firgice onkule yake kallon ta, kuma yanzu ya yadda Aisha ta samu taɓin hankali, don haka sai ya rasa me zai ce mata. DPO ya fito da piston daga jikin shi ya nuna ta da shi, ya ce za ki fito ne ko sai na harbe ki, domin ba shi da buri kaman kawai ya ga sun tattara ta sun bar police station nan da ita don kar ta ƙara musu barna. Ai kuwa a dare Indo ta fito tana dariyan dole, domin ba abin da take tsoro kamar bindiga, saboda ta sha jin labarin barayin shanu da suke amfani da shi suke kashe musu fulani su kora dabbobin su. Zuwa ta fada jikin anti ta ce wayyo ku yi haƙuri, wasa nake muku, na gane ku ai duka. Ni kike wa haka, za mu je gida, za ki yaba wa aya zaƙinta. Anti ne ta yi magana cikin raɗa. Godiya onkule mishi tare da alƙawarin da zai cika mishi cewar zai ga alat. To Allah ya kiyaye musu hanya. Suka saka Indo a tsakiya suka fita. Suna fita yasa aka kawo mishi paracetamol ya sha, domin kuwa Indo ta sa mishi ciwon kai. Wani azababben jeep ne baki suka shiga domin tafiya gida. Indo kuwa taɓe take yi na ƙauyanci a mota. Anta ta ce zaki nutsu mu isa gida lafiya ko kuma zaki ci ubanki, dan kin san halina, ba ruwana da wani sabon haukanki. Dariya Indo ta tsire da shi, ta nuna anti da yatsa ta ce zita dan Allah, kaman da gaske yanda kike tuluka da ke dinnan ne wai har kike lissafin zaki ci ubana? Ke ina iya cin ubanki, ke kina ma iya cin ubana ne? A arzuki anti ta ce da ya kana jin ta ko, yi haƙuri, kin san dai kanta ya da kamar na yara ne. Onkule ya mata magana cikin rarrashi. Kofa ta yi tana cije leɓe tana ayyana yadda za ta ci zalinta idan sun je gida yau. A bakin wani shopping mall onkule ya umarci direba da ya tsaya su yi sayayya. Anti da Indo aka bari a mota ya shige mall. Kallon banza anti take binta da shi, ita kuma hankalinta yana kan kofan da ta gani a buɗe. Kamin anti ta ankara ta fita daga mota ta kwasa a guje. Fita anti ta yi tana ihun neman taimako, wai yarta ce mai taɓin hankali za su kai ta asibiti ta gudu. Jin haka samari suka rufa mata baya, har ma da direba. Onkul shi ma ya iso yana tambayar ta me ke faruwa ne nan, ta ce guduwa ta ƙara yi. Bai jira sauran magana ba ya bi bayan samarin nan suna binta. Gudu take iya ƙarfinta sun kasa cin mata. Anti ne ta can dai ƙarshe ta haɗa uban zufa sai haki take. Wani ƙaton bango ta gani a gabanta, ashe hanyar mai ɓullewa ce. Juyawa ta yi ta gansu saura kaɗan su iso inda take. Abinka da tashin ƙauye, sai gashi ta yi baya ta taho a guje ta daka tsalle, sai gashi ta kama bangon nan ta haye ta dirka ƙasa. Suka wuce suka tsaya baki buɗe. Ai kuwa tana dira ta yi tafiyarta. Wata ƙaramar mota ta hango, irin sport car ɗin nan. Ta ganta kofar ta a buɗe, mai motan ya juya yana amsa waya a gefe. Ai sadaf ta shige motan ba tare da mai motan ya ji ta ba. Ita burinta kawai ta yi nesa ne da tuluka da ankil ɗinta. Anas yana gama amsa waya ya shige motan shi tare da yi mata ki ya fara tafiya ba tare da wani tunani ba. Cool music ya kunna yana tafiya yana jin sanyin AC da kiɗa yana tashi nesa. Inda ta fito daga ƙarƙashin seat ɗin baya ta zauna akan seat ɗin nan. Tamiro suka haɗa ido, kawai ya yi murmushin shi, ya ɗauka irin imagination ɗin nan ne kawai. Wani wawan birki ya ci sai da Indo ta wuntsulo wata mota ne a bayan su ya daki buɗin motar shi. Kallon juna suke ba tare da ya samu kalmar da zai amfani da shi ba. Buga motar da ake da ƙarfi daga waje ya dawo da shi hayacinsu. A masifance wani siririn mutum ya ce su fitowa suka yi. Ana zai fara ba da haƙuri, amma wannan mutumin ya ce shi bai san zancen ba. Har zuke Indo ta yi gaban mutumin ta ce wai kai wani irin mutum ne mara hankali mara tunani? Mu ba mu ce ka biya mu barnan da kai mana ba, sai kai za ka ce wai mu biya ka? Kana ganin mun tsaya? Me ya kamata kai ma kai banda ba tsaya za ka yi ba? Tsayawa mana, ya ba ta amsa. To me ya hana ka tsayuwa? Ta ƙara jefo masa tambaya cikin ina ya ce ai ya kamata mu yi me? Katse shi ta yi kana iya ganin bayanka ne? Ya amsa mata da a'a. Gaban ka fa ina gani mana. Cikin gajiya da tambayoyinta, sai ka duba ka gani laifin waye tsakaninmu? Ka je kana ta mana hargagin banza. Haka suka shige mota suka tayar tukunna. Ya dawo daga renin hankalin da Indo ta yi mishi. Da gudu ya bi motan da ƙafa, amma sun yi mishi nesa.
Dariya hana sai tuntsire da shi ya kalle ta ya ce gaskiya na sara miki, mu ne da laifi amma kin maida mishi da laifin shi. Dariya ta ce irin waɗannan da ka gani raina musu hankali za ka yi ka tafi. Je da kai yana dariya shi ma. Ya aka yi kika shigo mota na? Ya tambaye ta, hankalin shi na kan hanya. Ta nuna masa kofa. Ta kofa na shigo mana. Ta bashi amsa. Kallon ta yace baki gane bane. Ya aka yi ina nufin ya aka yi kika shiga mota na nake nufi. Akan kujeranka na zauna mana, ba gani nan ba. Ya buɗi baki zai ƙara cewa wani abu ya fasa ya ce shikenan yanzu ina zaki je na ganki haka. Kai ina zaka? Ta jefo mishi tambaya. Gida zan je. Gidan dadi na. Wai gida zan je, dadi na nema na. Amma menene kake tambaya haka? Kuma ina kika koyi tambayoyi haka? A wajenka na koya mana. Tambayoyi nawa ka mini? Dariya ya ce to shikenan mu je gidanmu. Dama ina so ku haɗu da momi. To fa akwai takwakiya kenan masu sauraro. Me kuke tunani zai faru? Kuma dai menene? Muna cikin littafin Kamace, littafi na 2. Wannan kenan. A gefe guda kuwa a bakin wani katin gida ya tsaya hon mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Bakin ne ya fito a parking lot ya buɗe side ɗin shi ya fito. Inda ko motsi ta kasa tana mamakin dama a duniya akwai irin gidajen nan ne. Anas ya zo ya buɗe mata yace ta fito. Da ƙyar ta zuro kafafunta waje ta fito. Ya mata jagora babban falon gidan da ya sha kayan alatu. Zuyi inda ta yi ta kalli gidan, inda ta kalli nan ta kalli can ta kasa daure ta ce la dama kai babban mutum ne haka. Gwara ni alama ɗaya kika ce ai. Ke kin san da me kike kama a cikin kayan nan? Fulani riga fa. Ya magana yana dariya. Dariya ta ce haka ne ai haka nake. Tsayar da dariya ya ce kin san kuma da me kika yi kama rannan. Oho, rannan da me ne kama? Ta tambaya ba don ta fahimci inda zancen shi dosa ba. Murmushi yana kallon ta ce yar kilof. Me hakan ke nufi kilof? Ta nemi ƙarin bayani. Ba ta rai ya ce ba na son wasa fa, kulob na ce miki. Sai kin makara. Ina ganin ki fa. Na san kawai dai kin yi ne. Na san kuma tirin sasaki aka yi kika yi wancan shigaran nan, domin na lura yadda kika kasa kallon kowa a falon. But problem ɗin dai shine dadi da mommy sun yarda ne kawai. Ni kuma ina so yau ɗin nan ki nuna musu ba haka kike ba. Ni fa ban gane me kake nufi ba. Zo mu je ki shirya domin sun kusa dawowa. Ya haura sama da sauri da ita. Kasa bin shi ta tsaya a inda take. Ganin haka ne sai a kwala binta kira mai aikin su ta zo. Nan yace ta kama hannunta su biyo shi. Ganin binta ne yasa inda ta dan saki jiki ta bi shi. Wani haɗaɗɗen ɗaki mai girman gaske suka shige. Sai binta ta je ta shirya dining kamin su sauko. Tana fita ya buɗe wani sai ya ɗauko kaya kala na Rabi ne masu kyau na maza da mata. Sai kin gani ni har na gama shiryawa, don haka za mu yi abubuwa ne. Ina so mu ba mu iyaye na mamaki su amince. Wani atamfa ya ɗauko mata Sheraton brown and ruwan milk. Kolo ne mai kyau sai hijabi ruwan milk. Dogo ne inda ya fito da su yace ga hannun ki shirya yanzu ba mu da time kamin su ƙariso. Kallon kayan ta yi sannan ta kalli jikinta. To me laifin kayan jikina? Ba su da laifi. Jones ki canza. Ina son cire musu wannan kokunton da ke zuciyarsu ne. Bari in sauka ƙasa. Bayan ya ajiye mata kayan kan kujera ya fice. Minti 10 ya dawo ya nokin bakin kofa tare da cewar na shigo ne ko baki gama ba. Na gama. Ta bashi amsa. Mutuwar tsaye lokacin da ya ga yadda ta canja, wani irin kyau da ta yi. Ganin yadda ta kafe shi, ya kafe ta da ido ne. Ta nuna mishi wani karamin box tare da tambayar menene wannan. A lokacin ya samu confidence din shigowa ciki ya ce kayan aiki na ne a ciki. Ban gaya miki bane ni doctor ne. Zaro ido ta ce dakta kana nufin likita wai? Murmushin ta kai ce ya gyaɗa mata kai. Ganin yadda take abu sai ka ce wata yar ƙauye. Jin ƙaran mota ne yasa zo mu je falo. Ina ganin su ne suka dawo. Dakatar da ita ya ganin tafiyar ta take kamar mai shirin tashi sama, don haka ya ce mata no. Tsaya, so nake ki nutsu, ki nuna musu nutsuwarki da kunyarki irin na fulanin asali, yadda za su gane rannan abin da idanunsu ya gane musu ba gaskiya bane. Gyara tafiyanta ta yi ta ƙara tambayarsa daga nan kuma me zan yi? Ki durƙusa ki gaishe su. Ayyo to na gane. Tana washe baki. Suna zama a falo ta ji muryan dadin shi yana masifa. Wai kana ina ne? Ni za ka mayar mutumin banza? Yanzu Sulaiman gadi ya ce min ka shigo gidan nan da wata. Sauran maganan su ya makale ne ganin da suka yi
ganin su da suka yi da zaune da Indo. Momi na shigowa, ita ma shigowan ta kenan take kallon ikon Allah. Wa nake ganin kaman Aisha? Momi ta tambaya. Sun koyar da kai Indo ta yi, wai irin da gaske ta ji kunyan nan. Da sauri Anas ya amsa mata da cewar ita ce Momi. Na faɗa muku dama da alamu, duk alamu sun nuna ba haka take ba. Ina antinki da uncle ɗinki? Dadi ya tambaya lokacin da suke zama kan kujeran da yake opposite da su. A hankali ta ce, da Allah ne ka raba ni da wannan ankil din. Ta yi magana tana kallon gefen da Anas yake. Alama ya mata da turkusa ta gaishe su, bata fahimta ba. Da ido ya sake mata, ita ma da ido ta tambaye shi menene. Ga dukkan alamu dai bata fahimta ba. To me kuke tunani zai faru? Alhamdulillah, duka anan zan dakata a littafi na 2 ma, sai a yi min uzuri da haƙuri. Mu haɗu a littafi na 3, wadda shi ma tare suke, domin jin cikakken labarin kamar sai littafi na 3. A huta lafiya, sai mun haɗu.